Barkanmu da dawowa. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na baya, wato menene Java. To yau za mu tashi ne daga abin da ake kira features of Java, wato features fasali kenan. Wane irin fasali Java yake da shi? Java na da features kamar haka. Java ana kiran shi object oriented programming, sannan kuma yana da automatic memory management, sannan kuma yana da exception handling, sannan kuma yana da built-in support for concurrency. To, me ake nufi da object oriented programming? Shi dai kamar yadda za ku gani a nan wurin, object oriented programming wato abin da ake malakabi da OOP is a programming pattern that is built around object or entities. OOP organizes software around data or object rather than functions or logic. OOP structures software into simple, reusable pieces of code blueprint, usually called classes. To me ake nufi da wannan abin da suke bayani? Shi dai OOP yana da wani tsari, wato ana amfani da shi wurin building object ko entity. To menene entity ko menene object? Shi duk wani abu da ka sani a duniya ya existing wanda za ka iya ba shi fasali, za ka iya cewa kaza ne, ko ma menene inda za ka iya nuna shi ka ce kaza ne, za ka iya ɗaukan shi as a entity. To shi entity in ka ɗauke shi za ka iya ba shi suna, sannan kuma a sunan da ka ba shi za ka iya fayyace shi, ko za ka iya gane shi da suna kaza, ko yana da tsari kaza, ko yana da fasali kaza. Duk za ka iya tsara shi ka ce wannan kaza ne, sannan kuma yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Duk wanda ya ji shi in ya san shi zai gane shi. To sannan kuma shi wannan abun a yanda za a gane shi shine a matsayin object. Kamar yanzu in kana son ka represent ɗin shi a program, kila wannan abin yana da ko mace ko namiji, ko yana da kaza, yana da kaza ɗin nan. To ya za ka iya fayyace shi bayan ka ɗauke shi a matsayin entity akan programming? Za ka ce to wannan abun maybe ko boy ne ko girl ne. Boy na da tsari kaza a matsayin shi na boy, girl na da tsari kaza a matsayin girl. To kamar yadda muka bada misalin student nan wurin, sai muka ɗauki student. Shi student a makaranta yana da ƙalilan abin da muka ɗauka, yana da suna, yana da roll number, kuma yana da department. To amma wannan an ce student ne kawai. Muna da student a department da yawa. Ya za ka iya gane wancan student ɗin shine wancan? Shine in ka ɗauke shi a matsayin object. Za ka iya cewa wancan student ɗin maybe student 1 sunan shi Ahmad, yana da roll number 1, kuma department ɗin shi medicine ne. To student 2 fa ya za a gane shi? Kila ba medicine yake yi ba. To yanda ake maganar object kenan da entity, wannan shine bambancin object da entity. Sannan aka ce OOP organizes software around data. Menene data? Wannan dai abin da ake magana idan ka ɗauki entity, wannan datan da kake magana a kanta, kamar misali na student. In ka ce student kawai, student kake nufi in a whole, amma wane data ne za ta kawo a gane wannan student ne? Shine wannan name ɗin, roll number da department. So wannan shine ake nufin yana organizing software around data. Sannan kuma yana organizing kamar yadda muka yi misalin wannan object ɗin muka nuna. Sannan aka ce kuma shi yana structuring software into simple reusable pieces of code wanda ake kira blueprint. To an fi in za ka yi representing blueprint a program, shine ake kira classes. So menene class na Java? Shi class na Java kawai duk wannan abin da ka ɗauka a entity, ka ɗauko properties na shi, wato abin da ya ƙunsa, shine yake nufin class. Za ka iya cewa student, sai ka sa wa'innan information ɗin nashi gaba ɗaya, ka creating one class guda ɗaya kenan. So wannan class ɗin zai ƙunshi maybe muna da object da yawa, student 1, student 2, object da yawa. To gaba ɗaya dai abin da yake nufi yanzu, kamar misali in za ka yi representing kowane entity, misali yanzu a program, wannan shine Java program, yanda fasalin Java yake kenan. Kamar yadda za ku gani a nan wurin muka ce yanda ake kira wannan abubuwan da suna da ma'anarsu, za mu yi maganar ma'anarsu zuwa nan gaba. Public class student, wannan dai shine dai student ɗin da muke magana. Wannan ka yi representing student a matsayin class kenan a Java program. To shi student ɗin sai muka ce yana da me? Akwai properties ɗin da za ka iya gane shi. Shine yana da suna, yana da roll number, yana da department. So wannan shine ainihin yanda ake representing class a Java kenan. Ka yi creating wani class guda ɗaya kenan. To daga nan wurin tunda mun yi creating class, wannan as a whole student kenan. To ya za a yi mu creating object? To shine daga nan wurin wannan student ɗin zai iya samun object 1, object 2, object 3, up to the number ɗin student da yake a makaranta. So shine abin da ake nufi da class kenan kuma da object. So zuwa gaba bayan mun gama wannan
sharan fagen mun gama wannan explanation ɗin idan muka fara ƙirƙiran program tun za ku fahimci wannan karatun da muka yi a baya me yake nufi. So wannan shine ainihin me ake nufi da class. To komai na duniya ɗan adam ma yana da ƙa'ida. So kowane program wato yana da ƙa'idojin shi yadda ake bin shi sannan a tsara shi. Wato OOP yana da principle su ne ake kira ƙa'idoji. Wannan su ne ƙa'idojin wato Java OOP program wato Java. Java yana da abin da ake kira encapsulation, abstraction, inheritance, polymorphism. Encapsulation kawai ba komai bane illa kawai yana buƙatan kai hiding wasu kamar wannan abubuwan da muka baro bayan ɗalibi wato information datan shi. Muna iya amfani da su ɓoye su ba tare da wani wanda bai san program ɗin ba ya gan su. So kawai abin da yasa ake amfani da shi ana amfani da shi saboda security purpose. Yawwa saboda security sabon kamar yanzu misali wani yana ƙoƙarin ya hacking abun nan to ba zai iya ganin datan ba kawai dai misalin kawai shine security reason yasa ake amfani da shi. Abstraction shi kuma abin da abstraction yake nufi kawai ka nuna wa mutum abin da kake son ya gani ba tare da ya ga abin da bai dace ya gani ba. Kamar misali kana tuƙa mota kawai kai abin da ka sani a mota tun da kai ba misali ba kai ka ƙirƙire ta ba kuma kai ba mai gyara ba ne. Ka sa giya ka tuƙa mota ka danna clutch ta tafi amma baka san giyan nan da ina ta haɗu ba ta baka cewa mu tafi. Kai dai ka iya tuƙa mota. So wayannan abubuwan da an ɓoye shine aka yi abstracting aka bar maka mota. Shi kuma inheritance kamar da inheritance gado dai misalin gado dai yanda ka sani ƙila ka gaji mahaifinka ta ɓangare kaza kana da ƙila ko kalar shi ko siffar shi ko wane ne gado shine dai gado to za mu iya creating class. Kamar yanzu misali sai muka ce university na da department da yawa amma department kaza dan ka gama department kaza ba za ka je ka ce ga certificate ɗina ba na gama daga department kaza babu sunan university. To wannan sunan university department ɗin ya inheriting university kaza amma kuma ƙila da medicine yake karantawa sai kuma department na engineering sai ya inheriting sunan university amma kuma shi ba medicine yake karantawa ba. So kawai inheritance shine dai inheritance kamar kai yanzu shi kuma polymorphism. Abinda kawai polymorphism yake nufi yanzu kamar misali yanda muka yi university da department su abu guda ne amma yake da fuska biyu. Shi department na medicine a university ɗaya yake amma kuma sai ya kasance yana koyar da medicine. Department na engineering a university ɗaya yake amma sai ya kasance shi kuma ba medicine yake koyarwa ba engineering yake koyarwa. Abu guda ɗaya ne a cikin jami'a amma kuma fuska biyu gare su da kuma ka je jami'a kuma za ka same su amma kuma fuska biyu gare su. So wannan shine kawai polymorphism a guda ɗaya yana da fuska biyu. To sai muka ce abu na gaba shine automatic memory management. Java yana da yanda yake handling memory ɗinsa wato yanda yake managing abin da yake ajiyewa a cikin program da yake creating. Sun kasu zuwa kashi biyu stack memory, heap memory. So stack memory and heap memory menene bambancin su? Stack memory shi abin da yake storing yana storing primitive and object reference. Primitive din ka ce primitive ana nufin values kamar 1, 2 integers values su ne ake kira integers 1, 2 to something. Shi kuma object reference kamar yanzu sai muka ce mun misalin object ɗinmu da entity namu sai muka ce mu ɗauki matsayin jami'a a matsayin entity amma kuma tana da department. So shi abin da zai referencing wannan object ɗin in yana son ya referencing kamar course kaza zai iya referencing daga jami'a tana rendering course kaza. Shi kuma department yana referencing wannan course ɗin amma kuma yana teaching kaza. Wannan department yana koyar da wannan course amma yana referencing daga jami'a kaza. Kawai shi reference kamar ka yi nuna abu kana nuni da shi kamar ka yi nuni da abu shine reference kana referencing. So abin da stack memory ke yi kenan clean up automatically. Shi yanda Java yake tsarin memory sa abin da aka ajiye a stack baya zama da an gama amfani da shi zai goge. Shi kuma heap memory shi ke ajiye actual abin da ake nema wato wannan object ɗin kamar yanzu mun ce student shi zai ajiye actual student ɗin ne da details ɗin shi. Idan kana neman student ɗin zaka same shi a wurin. So sannan kuma shi baya clean up automatically saboda yana ajiye wannan abun ne a nan inda aka ajiye shi. Sai muka ce abu na gaba yana da exception handling. Menene exception handling? Shi kawai mechanism ne wanda yake taimaka maka ya handling runtime errors so that shi wannan normal flow of application ɗin can be maintained. Abin da ake nufi shine idan ka lura da wannan ɗan misalin da muka bayar nan program ne sai yake running idan ka lura sai aka ce exception. Shin exception ɗin ya faru ko a'a shine yes or no. Idan ya faru to ka je ka nuna mana abin da ya faru. Idan kuma
bai faru ba, to ka ci gaba da running program ɗin. Sai aka ce ya faru, sai muka ce to exception handling, shin an yi handling exception ko ba a yi ba? Idan an yi handling ɗin shi sai ka ci gaba da abin da program ɗin ke running. Idan kuma ba a yi handling ba sai mu je ka nuna mana abin da ya faru. Kamar misali sai muka duba anan sai muka ce divide by 10 by 0, mun san cewa 10 by 0 akwai matsala. So shin an yi dividing 10 by 0 ko ba a yi ba? Idan an yi to menene result ɗin? To shi ne kawai muna son mu ga menene, instead of a ce abin da ya sa ake yin exception handling, instead of a ce wai program ɗin ya daina running exactly baka san me yasa ya daina running ba, to sai aka sa exception handling yanda za ka ga cewa shin me ya faru kuma menene ya sa abin ya faru. Kamar yanzu kana son ka yi testing ɗin wannan program ɗin, ka ce ƙila in kai dividing by kaza shin program ɗina zai running? Kai sai ka gani instead of kamun ka kai ma wanda kake son, kamar a ce ka yi building application kuma ka tura shi kasuwa, kwastomomi sun fara amfani da shi sun fara fuskantar matsala, kai sai ka fara testing matsalar da kanka ka gane menene matsalar sai kai handling ɗin ta kamun matsalar ta faru. Wannan shine kawai abin da exception handling ke bayani. Abin na gaba shine muka ce yana da wato Java yana da built-in support for concurrency. Menene concurrency? Kawai concurrency shi doing multiple tasks at the same time. Kamar yanzu misalin da zan bada, kamar wannan ɗan example da muka bada, in ka lura concurrency program da parallelism program, shi mai parallelism program kowane program yana running ne as an individual, as an entity on its own. Bai san wancan nayi bai damu da wancan ba. Shi kuma concurrency suna running a tare ne, wannan na running ya ba wannan ya ci gaba, ko ko wannan na running wannan na jira ya gama. Kamar yanzu misali a filin jirgin sama, in ka je international airport wanda is a very busy airport, ba wanda jirgi ɗaya zai sauka yau ba sai kuma gobe wani ya sauka, ko sai bayan awa kaza wani ya sauka. In ka je busy airport za ka ga jirgin can yana ƙoƙarin ya sauka wannan yana ƙoƙarin ya tashi. To idan ka duba computer program ɗin sai ya hakan ke faruwa. Idan babu concurrency wannan abun ya zai yi? Kaga dole sai an jira jirgi ɗaya ya tashi, jirgi ɗaya ya sauka. Kamar yanzu a tashar mota, motar can tana tashi, waccan motar tana tashi, waccan, to a tsaya mota ɗaya ta tashi mana. So shi ne kawai abin da concurrency ke nufi. Wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi, ba wai sai an tsaya akan abu ɗaya ba. So wannan shi ne built-in support for concurrency, abin da Java ke magana kenan. So a nan muka kawo ƙarshen wannan lesson ɗin na yau. Lesson ɗin gaba za mu tashi a inda menene Java development ke. To mun gode. Allah ayi mana subscribe, ayi mana like kuma ayi mana share. Thank you very much.